Hai. Ke dan Allah zuwa da ake san fiye. Wata yi can. Amma fa da ganin ta fa. Sai girgal ce waɗanda za ta iya yarda da ni ai da na ɗaya raba. Ba mace ai ba ta raba ni. Allah da na raba. Kai Allah. Oke, to shi kenan ba da. Gaskiya ɗan madanta Allah ta ba ta yi da mu kai Allah ka kai da mun ji Yan mata yan mata a garin ne yan mata Ya aka yi ne ina waya kun zo kun tsaya min a gwamnati da mu. yan mata ina so What? Ni za ka kalla ka ce kana so na? Kai, kamare ni. Ni ma ina son ku yi hakuri. gana banza maki Lalabi ka ga wai dan mali ka kuma ta ce ita ma tana son shi kai wannan ma Это самое massagem. ya mutu al'amura mutum da da can banza mu ina da ka duba soyayya ta koma sai da mai wallahi da ni ma mai nan zamu je mi tunda soyayya ta koma Allah ya samu fresh ya mu wani mai an ce ana san Allah kana bi kenan har yanzu ba a ce ana san yanzu za a ce ana san ka kana zuwa ka fada mata mari komai ya riga nemo wata ba matsala ba Это самое massagem. sanki nake Zai ka ba da Allah ku ku wannan gurin. Это самое massagem. yanzu za ta ce tana so kaga ta ga cikin gida ina jin ta je dauko fulawa ko fulawa ne mutum Allah wa ta riga ta shiga ba kace wa ta dawo Это самое massagem. Это самое massagem. Ke a cikin wani kai to ya gudu kike kware kai ne nan kan maran man kanwa ko idan Allah na miki magana shi ne ko ba shi bane kai ne shi ne ko yalla bai dan Allah dan nabi kana ji wallahi yalla bai dan Allah ke ga